Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake shigowa cikin wannan channel ta Alhassan ICT online channel da muke kawo muku abubuwa da suka shafi technology da abubuwa da za su sa rayuwarmu yayi sauki, musamman rayuwar waya. A yau dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga mu yi magana ne akan, kamar yadda na faɗa, sabon application wanda kowa na san zai so wannan application. Kuma application yana ɗaya daga cikin applications masu ƙawata waya da kuma sa waya yayi saukin aiki, musamman wayoyinmu na zamani yanzu, wato manyan waya kenan. So mu shiga cikin bidiyon. To alhamdulillah, kamar yadda muka yi magana, za mu yi magana ne akan wasu applications masu matukar amfani da kuma inganci wanda za su burge ku, na sani insha Allah. Wannan application din dai ana samun su a Play Store, kuma zan sake muku link din a description in Allah yadda. Idan kun gama kallon bidiyon sai ku je ku yi downloading nashi kai tsaye, ba sai kun je kun nema ba. So wannan application na farko aikinsa shine zai gyara maka wannan, idan ka danna ƙara volume na waya, yadda yake nuna daban, so shi kuma zai mayar maka kamar irin na manyan waya irin su iPhone, Samsung da sauransu. So wannan application din sunan shi wannan ultra volume din. So zan ajiye muku description nashi, zan ajiye muku link nashi a description insha Allah, sai ku je ku yi downloading. So kamar yadda kuke gani, wannan application din yana da matukar amfani kuma za ku ji daɗin amfani da shi. Ina so in shiga muku shi daga farko ne. Sorry, akwai ɗan talla-talla a jikin application ne. Baya ma amfani da data. Bari in kashe data na saboda kada tallan ya ringa tsatsayar da ni. Kamar yadda kuke gani, nan shine farkon cikin application ne. So kamun ya fara aiki sai ka danna wannan kan start din, saboda shine zai ba shi ikon fara aiki. Yanzu kamar yadda kuke gani, bari in danna volume na waya na. So kun gani na danna, kun ga yadda volume na waya na yake nuna a sama. Kun gani yadda yake nuna daban, asali irin na waya. Amma ina so ya da irin ƙato haka irin na Samsung don yayi kyau, sai in yi amfani da wannan application. Kamar yadda kuke gani, sai in danna daidai nan wurin start din nan. In na danna a nan haka, shikenan ya fara. Kun gani yanzu idan na danna, kun gani yanda nan din ya fita, kamar yadda kuke gani gashi nan. Wannan wurin shine inda ya fita nan, 47 wannan nawa kenan volume na waya na. So kun ga ina ƙarawa a nan din, kun ga yadda nake wasa da shi, ina ƙara ina ragewa. So zan iya danna kan wannan madannin na ƙasan nan kuma, wato nan sai fitar mini ga ƙara volume na waya, ga kuma notification, ga kuma message, wannan ga kuma alarm, duka wadda kake so. Kaga ya dawo da su abu mai sauki yanzu. So akwai yanda za a yi ka canja style na wannan abun da yake fitowa din. Sai mutum ya shiga wurin skin din nan, skins. Sorry, application din yana da ɗan talla-talla a cikinsa, amma sai ka yi cancel. So kun gani ga sunan kala-kala, sai wadda mutum yake so. Kun gani na fi son amfani da wannan paranoid din, da shi nake amfani. So kun ga ko mutum ya fita normal ne, zai danna zai fito, za ka yi abubuwa da shi yadda ya kamata. So application na gaba da nake so mu yi magana shi akan shi kuma shine application na Jamb. Scholarly Jamb ake ce masa, wanda zai taimaka wa ɗalibai da suke so su rubuta Jamb, saboda su shirya. Dan yanzu ake registration na Jamb, wanda suke so sai su shirya su fara karatu da wannan application din, sai Jamb ya zo ya musu sauki insha Allah. So wannan application zan sake muku link nashi a description, sai ku je ku downloading a Play Store. Kamar yadda kuke gani, bari in fita dan ya koma mana daga farko. So gashi nan, kamar yadda kuke gani, na shiga nan ne fiska ta farko. So kun ga anan practice Jamb, wato ka koyi Jamb. Nan kuma study pasq, nan kuma pasq na shekaru daban-daban ne. Nan kuma quiz, za ka yi kaman game ne amma na karatu. Jamb literary texts duka ga sunan anan. So yanzu kaman practice CBT, that's computer based
exam kenan. So kamar yadda kuke gani gashi na English, Mathematics and da sauransu. Gashi nan kamar yadda kuke gani zaka zaɓi yawan question da kake so, kuma 2000 nawa na wani shekara sai ka danna sai ka zaɓa. Mu muna so na 2021 misali. Kamar yadda kuke gani gashi nan, shikenan sai mu danna start nan wurin, mu danna kan start haka. Kun gani ya fara tambayan mu questions, sai mu danna next anan, mu danna next, mu danna next, sai mutum ya ansa. In ka gama sai ku danna wannan good din, wato submit kenan. Are you sure you want to submit this test? Kun gani ya ce mun tabbatar muna so mu yi submitting na test din nan. Are you sure you want to quit? Wannan shine akan wannan application, yana da matukar amfani. Idan kana da dan uwa ko kina da dan uwa mai so yayi exam, zaka iya tura masa application din saboda ya taimake shi, zai ji daɗi kuma sosai. Duk wanda ya ga video nan da Allah ya taimaka ya tura wa yan uwansa, saboda wanda suke so su yi exam za su samu su ga wannan video. So wannan shine karshen video. Da Allah ku danna mana subscribe idan yau ka fara zuwa wannan channel din, kuma ku danna alaman kararrawa saboda duk shirin da muka ya ringa zuwa a wurin ku a sauwake. Kuma mu samu karfin gwiwa da zamu ringa kawo muku sabbin videos akan sabbin applications da abubuwa na technology da ma nishadantarwa a wannan channel din. Nagode.